da abokan arziki, ga mu a saman titi akan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Mun ji an ce za a sanya jami'an tsaro, ko kuma shugaban ƙasa ya ba da umarnin a deploying all security forces. Alhamdulillahi, ga mu dai yanzu kusan awa guda har da wasu mintuna da dama da muka baro jere. Yanzu muna daidai Rijana. To hana ƙarya zan iya cewa so ɗaya na ga wani ɗan sansani haka na jami'an tsaro. Kun ga kenan idan har commander in chief zai ba da umarni kuma a ƙibin wannan umarnin, to lallai akwai kura. Saboda haka wannan shine true state inda Najeriya muke ciki. Titi ne mai manyan motoci da ƙanana da hada-hada, amma yanzu in ka duba a gabana banda wasu 'yan motoci 'yan kalilan, da other side din ma babu kowa, sai dai kawai mutane masu tafiya da kansu irin. Amma wani zai ce ma okay, this is the most popular and busiest highway from Abuja to Kaduna. Kamar jiya din nan Alhamis 25th of November aka yi security council meeting cewa an yi deploying jami'an tsaro akan wannan hanya. But you can see for yourself, babu abin da kake gani illa mota ɗaya ko biyu a gabanka, from the other lane kuma ma babu kowa, sai manyan motoci irin trailoli and stuffs. So sai mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya zaunar da kasar mu lafiya.